haka zo a ce kana wani shi nan kama wannan wayin caji ashi mana kan nan mutum ma dawo maza yanzu ka kawo maza ka kawo alaikum kai aboki na kai wannan yayi nisa wallahi kai ana kana waya rayuwarka amma ne a kadi nan wallahi da Allah dan bai ba babba bane ni ne wallahi kai a san ba da dai dawo gaskiya yaro kai ka san can abin da yasa aka rawa kar ungon aka kai ka almajiranci ko to yanzu ba na dawo ba ka san ko me nake yi ta almajirancin kai Allah ina dai nan gaban irin ku ne na da kai da dawo ka ban san a ce na bata ka ta yi makaranta in sha ta ba wiwi kai wallahi da Allah a bayan dan sharan Allah dan Allah hawa mutan mi ke ba ma mun shawari Allah ne ka so hawa hazama ka bani ka tare Allah haba kai nan dutsen ne ya takura wa ma yake kai abu je ka can ka je ka dubo min babba tun ɗazun na yake har yanzu bai dawo ba ka je ka duba mashi da Allah kai babba kai ka je yanka na kira ka tun ɗazu yake neman ka Allah ne kai ya so kan ya a don zakura ka ga wani iska inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kin haka kai lafiya miki faruwa wallahi kawai ni ma can dai na gansu suna da mun wayan ma ga yadda kai sirri ne dauko mu Allah ni nan kawai da mu kai kawai ina kin da nema takura mutane no